AA Kabuga Production ke gabatar da Ni ko a fina-finan Hausa da littattafan soyayya ban taɓa jin mai kalamansa da iya soyayyarsa ba. Ni kaina ban san sanda na saki jiki da shi ba tun daga ran da ya fara min magana. Waye? Assalamu alaikum. yakini da zato. Wai ke mutum yana son ki kina masa wulakanci, amma ke ne da bakin yi ma wasu wa'azi. Ya haƙuri. Amma lamarin Yazid yana bani tsoro. Ko me yasa kake son shiga abin da bai shafe ka ba? Yakini da zato. Yakini da zato. Wai ku zamanin ku ta ya kuke haɗuwa da samari? Idan zaki biye ta wancan tsohuwar sai kun kwana a tsaye da sunan gaisuwa. Na ko ga alama dan gaya miki har dangin mu na kauye take tambaya da lafiyoyin dabbobin mu. Okay. Labari tsarawa Usman M. Sadiq. Ɗaukar nauyin shiri Zahraddin Yusuf Abubakar. Mataimakin mai shiryawa Abdul M. Sakago. Wai dan saurayi zai zo kike wannan irin farin ciki kike irin wannan haɗuwa kina tashi kin rasa inda zaki tsoma to in ma ranki a ciki. Ba ta umarni cikin tsari Abdulhamid Abdulkadir dan Jummai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi subhanallahi. Wa me yake faruwa ne? Yakini da zato yana nan tafi.